A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sunana Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Alhamdulillah, Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya bani dama domin na fito na tunasar da al'ummar duniya. Alhamdulillah, yau tunasarwar da zan ita ce akan hayatul barzahiyya, wato rayuwa ce da ake yi bayan an mutu kafin a tashi alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, hakika ana bujurowa da ɗayanku gudun zamansa safiya da maraice. Ana bujuro masa da gurin zamansa safiya da maraice. Idan dan aljanna ne sai a nuna masa gurin zamansa aljanna. Haka zalika idan dan wuta ne za a nuna masa gurin zamansa a wuta, a ce masa nan ne gurin zamanka har lokacin da Allah subhanahu wataala zai tashi alkiyama. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu ɗaya daga cikin wanda za a nuna mana guraren zaman ma aljannar Firdausi, domin daraja da martaba irin ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, jan hankalin da zan ƙara yi a wannan gaba ita ce, yan uwa mu tsaya mu ringa kiyaye dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai fushi da mu, zai sa a jefa mu a cikin wuta. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ba abun wasa ba fa abun wasa bane Allah. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa yin magana ya canja ba. Kuma babu wata al'umma da za a azabtar da ita har sai da aka turo mata manzo. Alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aiken da Allah subhanahu wa ta'ala ya koda shi ya isar. To saboda haka mu wa kanmu faɗa, mu kiyaye dokokin Ubangiji, sai Allah subhanahu wata'ala ya farin ciki da mu ranar alkiyama, ya samu a gidan aljanna sa Firdausi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah dukkan wata gaba da zaka jefa mu cikin da na sani, Allah dan darajar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kai mana gamo daga tarmu game da wannan abu na alkhairi, wannan abu na shari kuma Allah ka nisanta mu da shi. Akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Bisalam, ku huta lafiya daga naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya.